duk wani mutum da ya primary school a lokacin kwankwaso in har ya ga wannan bidiyon na Abba da yake raba uniform wa ɗalibai 'yan makaranta 'yan primary, dole sai ka tuna baya, sai ka tuna lokacin da ake samu a layi, mu ma ake ba mu uniform, muna farin ciki muna jin daɗi mu taho gida. Wani in ya karɓi uniform ɗin bayan an tashi daga makaranta yayi ta gudu yana Allah Allah ya je gida ya nuna ya ce ga uniform ɗin da gwamna ya bashi. Wannan tsarin shine tsarin da ya sa muke kwankwasiya, kuma yana ɗaya daga cikin tsarin da zai sa mu dawwama a cikin kwankwasiya insha Allah. Domin duk wata hanya da za a bi a kyautata wa yara 'yan makaranta wanda shine background na kowa. Wannan primary school da kuke gani shine background na kowa. In aka rasa background a primary school to har university ba za a taɓa samun kyakkyawan background ba. Da wannan muke ƙara jinjina wa mai girma gwamnan jihar Kano na kwaikwayo ko gado da yi a wajen injiniya Dr. Rabon na raba wa uniform wa yaran makaranta. Wasu za su ce uniform ba wani abu ne. Kai kun san cewar da yawa wasu yaran ɗaliban abin da yake hana su zuwa makaranta a yanzu uniform ne. Wasu da yawa uniform ne yake hana su zuwa, wasu littattafai. Ko kun san irin kuncin da ake ciki na rayuwa a ƙasar nan? Uniform kaɗai yana hana yara zuwa makaranta. Ku duba a lokacin baya, lokacin da muna primary school, lokaci ne da wadata, amma an ba mu uniform muna jin daɗi, kuma iyayenmu ma suna jin daɗi. Abun ba fa ƙarfin sai ba, amma sun san cewar gwamnati ta tallafa musu. Da wannan muke ƙara jinjina wa mai girma gwamnan jihar Kano. Muna godiya matuƙa, kuma muna ƙara addu'a a gare shi. Allah Ubangiji ya riko da hannunsa, Allah ya ba shi ikon sauke nauyin mu.